nisa mu je zuwa na Gombe. Sama mata ku juya abinda Allah ya baku da mai kiɗa na zo kuma casa kan lokaci mu ci moriyar tangaran. Mata ku juya abinda Allah ya baku da mai kiɗa na zo kuma casa kan lokaci mu ci moriyar tangaran. Na ji girgire ba shi kyale ba tsaiwa, ita kuma daddawa ta fito shegun su kalwa, ita kwanwar gami babu girma an kanwa, masu rawa su taka suke kama aita tsaiwa, sai taron biki ya yi taro a ga kowa, ba na zuwa bikin dai da babu irin kuma ta. Na nazo sama na gwanjere shan gigin ya zani in girgizo, aka santuwa ta da kukan babu shiftin gizo, idan ma sai nauyin jiki ba sa da kyamar hazo, wa za ta dau lokacin ta bani in gizo, in ba ta baiti na waka hada gangar rawa sama. Me da me ku yan mata, me da me ku na bantan ku na zo ku tashi na ganku, isa Gombe ne ke kiɗa domin ku, ni ko bana batu in kisar sunan ku, domin ma iyayen biki tamkar ku, tun da rabi ya bani ku babu ranar yin dare na sama. Hirawar na kare da ku da wuce maradi, an ce zani matan garin duka na zumuɗi, sun yi rawar kinana kamar ta mutum makurdi, da abarin ƙasa ta garin ku yake mabuɗe, daɗi na da ku ba ku ko shairin salo na sama. Ba zan rera baiti a gun marakan gado ba, ba zan kyale mata na dau marakin hali ba, in dai ba ku ba zan batun kyawun gida ba, ku ne ran gida sai da ku aka kwashe raba, hirar gwanja dai ta ku ce ko ban fito ba, idan ina kina za ku juya irin na baya sama. Horibo haba mana iye mata ku sai ta ku bari na kan ma'auni, dan na saba yin uzurin ku kuna da rauni, kujeru kuke abide ku gurin mazauni, dan kifi akan cin sa ko da yana da karni, kar sai na fito za na tashi kuke tsayar ni, domin ba ni kauce batun ku kuna da rana sama.